Siffofin da suke hana mace ta auru: na farko, mace maɓarnaciya; na biyu, mace mai yawan son ado idan za ta fita unguwa; na uku, mace mai yawan fara'a ga kowa; na hudu, mace mai kaifin harshe. Abubuwan da suke jawo lalacewan jiki: na farko, akwai ƙarancin cin abinci; na biyu, yawaita yin jima'i; na uku, yawan shiga banɗaki; na hudu, bacci bayan sallar maghrib. Waɗannan abubuwa suna janyo lalacewar jiki. Abubuwan da suke jawo mantuwar zuciya: na farko, yawan maganganu; na biyu, yawan dariya; na uku, yawan cin abinci. Domin a addini an ce ka kasa cikinka gida uku: kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya ruwa, kashi na uku numfashi. Sai na hudu, cin haramu. Waɗannan abubuwa sukan janyo mantuwar zuciya. Lokutan da aka fi karɓan addu'o'i: na farko, lokacin kiran sallah; na biyu, lokacin tada iƙama; na uku, daren juma'a da yininta; na hudu, lokacin sahur; na biyar, kashi uku na ƙarshen dare; na shida, tsakanin maghrib da isha. Ubangiji Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, sannan ya gafarta mana manyan zunubanmu, manya da ƙanana. Daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.